kana ganin idan gobe sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya bugo waya ya ce a zo za a karbe shi a jam'iyyar APC ba za mu je ba? Ai a guje. Ai mun fi kowa farin ciki, domin burinmu shine aikin da ya faro na saita siyasar arewa da siyasar Najeriya na a shiga jam'iyyar APC a tallafa mata, a tallafa wa sanata Dr. a tallafa wa President Bola Ahmed Tinubu ya zo ya karasa shi. Domin shi ya haka foundation muka fara gini kuma mun zo linta ya kauce. Saboda haka ya zo a dora saman ai rufi ai komai a kammala. Shi mulki na Najeriya, kai ba ma na Najeriya ba ko na karamar hukuma, dogon burinka akan sai kayi a lokacin da kake so sai kayi, ba shi zai baka shi ba. Domin Bola Tinubu tun 2007 ya gama gwamna, yana da damar da zai iya cewa bara ya fito takarar shugaban kasa tun a ACN, amma haka ya taba dauko Atiku, ya taba bashi takarar shugaban kasa, ya taba dauko wannan Ribadu NSC, ya taba bashi takara, ya zo ya marawa Buhari baya, Buhari ya shekara 8. Sannan Allah ya kaddara gabarsa ta zo, shi ma mutane aka yi ganga aka zo aka ce to sai Tinubun, gwamnoni da sauran masu ruwa da tsaki da sauransu suka ce sai Tinubu, yau gashi shi Allah yake yi. So idan sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya ba a hankali, ya kuma ɗayanta Allah, ya kuma nuna cewa shi mulki na Allah ne, shi yake ba da shi a san da ya so ga wanda ya so, wallahi sai kaga idan akwai tsananin rabo na bukatar sai kaga Allah ya bayar.